Tanimu mai kunnen kashi, Tanimu mai kunnen kashi. Tanimu, Tanimu, Tanimu. Kai Tanimu, wato ainihin tun daga can ina kwala ma kira kana ji na Tanimu ka kyale ni. To kai halami ma ya kawo ka wato ainihin nan wurin halami haka nan. Abokin bawan nan ne ma, irin kai mai wa'azin nan ma. To ni na ma ji kana cewa wai ma na kai nan, wannan ne nika zuwa in sha sholi in sha ƙwari in yi shaye-shaye in yi makasi. Ga tun daga nesa wai kana kira na wai Tanimu. To ni bari ma an gani ma ni yanzu na canza suna Thompson guy. Na ma gani ma da ko dan kana ganin abokin babana ne wallahi dukkan mi sai in daddaba ma wuka. Kai wato ainihin haka yaron ga zuwa re. To yanzu wato ainihin zan yi da zan yi in biya shi in kai shi gidana tun da ni na san da ya je gidana insha Allah za a samu dacewa sau. Kai ustaz na ji kana wani gunguni mi kaka cewa wato ainihin wai wata magana ce mun kai da baban za a baka wasu kuɗaɗe suna nan gidana shine nika so ka zo ka ansa ka isko ni amma da Allah in za ka zo dan Allah ka cire gilas ɗin ga. To zan je in dai kuɗi ne ba matsala amma duk na je dai gidan nan ne na ji ana min wani wa'azi nan ne to gaskiya duk abin da na mutum shi ya ja ma kansa.